أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنانا مير أفاني إنا أيوكا دبن دبن دسكا شافر أيوات دان أدم نمبر وانا نكرا كوس أب 070-4303-9757 يوم zambado ni fa'ida mai karfin gaske na bangaren ilimi masu son su samu karatu a sanin baki ko har da yene masu wahala abinda ake rubutawa bismillah kafa bakwai idan akai bismillah kafa bakwai ko kafa tara sai a rubuta sana kuri uka falatan sa in bismillah bakwai akai ita ma bakwai za a yi in bismillah tara akai ita ma tara za a yi sai a wanke bayan an wanke sai a sanya zuma far saka mai kyau wanda ba ta da nisa in yaro ne sai a bashi ya sha in kai babba ne sai a sha alfarma annabi muhammadu duk wanda yayi wannan aiki to zai samu ilimi mai amfani mutumin da kuma rubutun shi baya yin kyau in dai rubutu bai yin kyau a rubuta sunwanun wa gairu sunwan to wannan ana rubuta ta kafa 17 tsawon sati daya in dai mutum yayi wannan aikin in rubutun shi bai kyau sunwanun wa gairu sunwan rubutun shi zai daidaita mutumin kuma da bai gane karatu gana shi can baya mun faɗi sunana mai rafani ina ayyuka daban-daban da suka shafi rayuwar dan adam numban waya na kira ko WhatsApp 070-4303-9757 wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh